A sanadin Khadija, littafi na tara. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincin su kara tabbata ga fiyayyen halitta farkon tsaka karshen ake. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, littafin a sanadin Khadija. Littafi na tara zamu shi ya kai tsaye masu saurare na idan ba ku manta ba a cikin littafi na takwas. Mun dakata ne a daidai inda shiru ta yi. Khalid ya ce, ko na taimaka miki ne? Saurin girgiza kai ta yi tana sauka akan gadon. Abin ya ba su dariya sosai. Allah sarki, anan kenan muka dakata, to kuma je zuwa cikin littafi na taran ma kai tsaye ta yi da tawul a hannunta. Khalid ya miƙe ya bar mata ɗakin. Bayan ta yi wanka ta fito ta ɗan gyara fuskarta, ta ɗauko wasu kaya a tamfani riga da siket ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Ta ɗauko mayafi ta yafa saman gado, ta koma ta yi zaune tana wasa da yatsun hannunta. Khalid ya sake shigowa ganin shirin ya yi yawa. Ya ɗan yi tsaye yana kallonta, daga bisani ya tako zuwa saman gadon ya zauna da yatsunsa ya tallabo haɓarta. Yana murmushi ya ce, kin yi kyau sosai bebi na, kamar in sace ki in gudu. Murmushi ta yi ta noke kanta kasa ta ce, ina kwana? Kalau, ya gajiyar biki? Alhamdulillah. Yauwa, ki tashi mu je makarya, amma kafin nan ki cire wannan mayafin naki, kin ji bebi na? Miƙewa yayi miƙa mata hannu alamar ta zo. Ta miƙe ta cire mayafin tata, tana ɗan kame cikinta don kayan sun matse ta. Ni kam nace, yanzu kike yi masa ɓoye da kika san ba mijinki bane? Ai ba kya yi masa, sai yanzu da kika san shi mijinki ne zaki ce zaki masa ɓoye, amma ai ya riga da ya saba ganin ki babu hijabi, ba kya yan kame kamar yanzu. Ho kuma je zuwa. Khalid murmushi kawai yayi, ya ji hannunta suka je saman dining. Da kansa ya rika ciyar da ita har ta koshi, sannan shi ma ya ci. Wannan kenan Kano. Su Labila uwayen Raki, kar ku manta wacce ta haifi Labila wato Lubabatu, to kuwa ta yi halin Raki irin nata, amma ba ta jin za ta iya hana Muktar abin da yake so a jikinta. Jiya dai ta murzu, shi kansa sai da ya tausaya mata. Albarka kuwa ta sha ta fi cikin kwando, yanzu ma zaune suke ɓangarensa, tana kwanci a cinyarsa. Sai zuba shagwaba take, ya kulle gidansa. Masu zuwa ganin gida da amarya, duk wanda ya zo dole ya tarkata ya koma. Soyayya kenan, hakika soyayya ta yi in har ka samu mai son ka da gaske. Soyayya ta yi in ka samu mai son ka da gasken ba, amma yanzu samun mai son ka da gasken ne ai aiki. Bangaren Khadija kuwa, ga ciki yana damunta, ga kuma Usman ya susuce mata kamar ɗan goye, don yanzu liƙuwarsa ta fita da ko kaɗan baya raga mata kamar ya samu abinci. Khadija har kuka take masa amma baya ji, sai ya gama ya koma rarrashin. Ni kam nace ko dai 'yan bakwai kake son a haifo maka ne yanzu? Ba dai ruwana. Gidan kowace amarya mijinta sai siririta ta yake, babu wanda ya bar daransa sai Khalid. Ko shi yau kam na san ba bari zai yi ba. Bayan la'asar ya bar gidan, bayan ya yi wanka bai jima ba ya dawo, don tunanin ya barta ita kadai ba kowa a gidan. Bayan sallar isha'i sun gama cin abinci suna kallo, Zainab ta soma hamma. Miƙewa ta yi masa, sai da safe ta wuce. Kallo kawai ya bita da shi, yana haɗiyar yawu. Bayan ta wuce ya tashi ya kashe kayan kallon, ya yi ɓangarensa, ya yi wanka, ya saka kayan baccinsa masu taushi, ya kulle ɓangarensa, ya yi ɓangarenta. Ya tura kofar da sallama. Zainab har ta kwanta ta kudundune duk da zafin da ake yi. Wutar ɗakin ya kashe, ya karasa saman gadon ya kwanta. Ya jawo ta jikinsa yana saukar da ajiyar zuciya. Zainab gabanta sai dukan uku yake, don tsoro ne da ita. Tana can duniyar tunani. Khalid ya soma aika mata da zazzafan sako mai rikitar da kwakwalwa. Zainab ba ta yi yunkurin hana shi ba, sai da ya lagalgaya ta yana kusan kaiwa ga mai gaba ɗaya, ta soma jaye jikinta tana kuka. Har cikin ransa yake jin kukan nata. Jin taki daina kukan yasa Khalid ya daina abin da yake yi, ya ja ta jikinsa yana bubbuga bayanta a hankali. Murya a kasalance ya ce, baby na, ki daina kuka, kin ji? Ya dan yi shiru, sannan ya ci gaba da, tun da ba kya so ba zan yi miki komai ba. Ba don wannan nake son ki ba, zan bar ki sai san da kika yi ra'ayi. Ki daina kukan nan mu yi bacci to. Gyara mata kwanciyarta yayi. Shiru ta yi. Wata zuciya ta ce, anya ko kin yi wa yayanki adalci? Wannan shine san da kike
ikirarin kina yi masa? Ko da ma zai cutar da ke, tunda dai kina son sa, hakuri zaki saboda soyayyar da kike masa. Ballantana ba zai cutar da ke ba. Ta buɗe idanta a hankali tana kallon sa, idansa a rufe suke. Ya cije labbansa na kasa, alamun sun nuna yana cikin wani yanayi. Hakuri kawai zai yi, ba don wai yana ganin zai iya ba. A hankali ta kira sunansa, ya Khalid. Ba tare da ya amsa ba, ya bude idonsa, ya kalle ta, ta saukar da idonta kasa, ta ce kai hakuri, na amince ka yi. Murmushi yayi na karfin hali, ya shafa gefen fuskarta, ya ce karki damu, ba matsala, ba a matsayi nake ba, zan iya hakura har sai ranar da kika yarda ki kwanta ki baccin ki. Ta narke murya kamar za ta yi kuka, ta ce ni dai a'a ya Khalid, ban yarda ba. Idan na yi haka ban kyauta wa kaina ba. Kai kadai ne wa tanadin wannan ranar, mai zai sa kuma na hana ka, alhalin na san kana da bukata. Yarinya ba wani, ke dai kawai kice dai kawai dai ke din ma dai. To amin afuwa, bari na dan baku wani gajeren story, wani dan gajeren labari ne da taɓa faruwa kwanaki. Wata yarinya ne za a yi aurenta, irin an ɗaura aure, motoci sun zo ɗaukar amarya, za a fita da ita a cikin gida. Yarinya kam ta ce ai bata san zancen ba, ta fara kwarara ihu, ta ce ita ba inda za a kai ta. Kawaye ana ta mata nasiha, yan uwa ana jinta, da kyar aka ja ta fita daga cikin gida. An zo bakin kofa ma ta rike kofa tana kuka, ko ita ba za ta bar gidansu ba. Kun san ko me ya faru? Sai da aka sata a mota aka tafi. To ina ga a cikin yan rakiyan wanda suka san gidan amarya ba a ebo su da yawa ba. Sai da aka zo daidai layin, to sai aka rasa gane ina ne gidan amarya. To ga dai ɗan abokai kaɗan da kawayen amaryan da amaryan a cikin moto. Amarya dai har an shiga motar ma ita sai zabga kuka take, ana bata hakuri da lallashi. Ita kan ina, me yasa za a baro ta, me yasa za ta baro gida, ita dai kawai gida take so ta dinga kuka. An zo yamma yayi, an gagara gane gidan amarya. Sai in ji wani abokin ango, to kawai mun komar da amaryan gida, idan ya so gobe a zo a ɗauke ta a kai ta, don ni kan ba mu gane gidan ba. Za a juya da amaryan kenan. Amarya ta yi wuf, ta fito a cikin da ɗan lullubetan da aka yi, ta ce ga gidan baccen, kaji munafuka shegiya, sai tana son gidan mijinta. Nan ta nuna gidan, aka shigar da ita. Kun ga halin raki irin na mata kenan, a nuna ba a so ana kaiwa kasuwa, a sai ana so. Wannan kin tuna min da wancan amaryan. To kuma je zuwa kawai daga inda muka dakata. Khalid rungumo ta yayi, ya manna mata kiss, ya ce baki laifi ba, mu yi bacci Zainab. Ta san halinsa, ko da zai cutu, tunda ta nuna ba ta so, ba zai yi ba. Tashi ta yi zaune da sauri, ya mirgino yana kallonta, idan ta rufe tana addu'a ta ture kunya, sai dai ya ji saukar bakinta a nashi. Kyale ta yayi, ita kuma ba ta daina ba. Tuni gogan ya so ma maida mata martani, jikinsa rawa yake kamar mazari, sai sambatu yake da ya ji hannunsa ya lume ana fulaninta. Sabar tsantsi da taushi. Khalid gaba ɗaya fita hayyacinsa, sanda ya kai ga mai gabaki ɗaya, sai hawaye ya yi hakuri ya rike kansa har sai da ya yi aure. Khalid gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, sanda ya kai ga mai gaba ɗaya, sai hakuri, sai hawaye ya yi hakuri ya rike kansa har sai da ya yi aure. Samari nawa ne suke yin haka? Tun kafin su kai ga yin aure suke biya wa kansu bukata, wai a cewar su ba su da kuɗin aure. Wannan ba hujja ba ce, don Allah bai ce ka yi hakan ba. Zina za ka yi, kuma dai menene, kana da laifi, kawai ka yi azumin idan kana gudun fadawa ga aikata barna. Wannan daren ya shiga cikin shafukan tarihin rayuwar Khalid. Bayan sati ɗaya amare suka wuce honeymoon, a can aka ci gaba da rankwashewa, ba su suka dawo ba sai bayan watanni 3 kowace ta dawo da tsarabarta. Sai mu yi musu fatan sauka lafiya. Khadija dai tsaye take musu har sai da Labila da Khalid har Muktar kamar su haɗe matansu suke ji. Saɓanin wasu mazan, da zaran mace ta samu ciki sai a mai da ita a kwandon shara, sai kuma sanda ta haifu. Me kamar labarin ma yana so ya kare a cikin littafin na taran nan ne. To watakila littafin na taran nan shine na ƙarshe. Da na yi suspecting ma na zai kai na 10, watakila ba zai kai ba, ana 9 ma zai kare, kuma je zuwa dai kawai. To wannan zalunci ne babba, kai mata ciki
sannan ka janye ka barta da wahala. Mun ji ba za ka iya ɗauke mata cikin ba, amma idan ka bata kulawa a matsayinka na uban yaron za ta ji daɗi. Ka ja ta a jikinka ka nuna mata soyayya fiye ma da wacce ka nuna mata kafin ta samu cikin. Kar ka yi kyankyaminta ko da tana zubar da yawo ne. Kar ka rinka kyararta, idan kana hakan ita kanta za ta ji ta tsargu. Ka yi hakuri da yanda kalar cikinta ya zo har ta samu ta sauka lafiya. Ka san babu lokacin da mace ta fi son kulawa kamar sanda take da ciki. Idan kana wulakanta ta nan take za ta samu hawan jini. Sau tari da zaran an auna mace mai ciki za ka ji an ce jininta ya hau. Me yake jawo hakan? Me yake jawo hakan? Maza, Allah sarki. Cikin Sulabila yana wata 5 Khadija ta sake haifo yaranta kyawawa. Ranar suna yaro aka raɗa masa suna Bilal. Sulabila an zo biki sai 'yan kame-kame suke wai su kunya dan 'yan Nijar sun zo biki har da Ni'ima ita ma da cikinta. Bayan kwana 2 Khalid ya samu Usman akan batun 'yan uwan mahaifiyarsa. Usman ya yi shiru na wani lokacin sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce, Khalid, ni kaina ban san inda suka koma ba, don sun tashi a unguwar su Abdul inda na san su tun kafin rasuwar mamanka. Na yi ta neman su bayan dawowarka tun kafin ka kai ga tambaya na, amma har yanzu ban samu labarin inda suke ba. Ka kara hakuri, da zarar na samu labarin inda suke zan sanar da kai. Ni kaina ina so ka ga kakanka Khalid. Khalid ya ce ya gode sosai, yana son ganin kakansa ko ba komai shi ma ya ga tushen mahaifiyarsa. Allah sarki, bayan wata ɗaya sai ga Dalhatu wanda Usman ya ba neman su ya gano su a wani ƙauyen giwa da yake Zaria. Malam Garba ya koma sana'ar siyar da rariya a kasuwa. Ranar da ya sanar da shi ya kira Khalid ya faɗa masa, washe gari suka ɗunguma da shi da Usman da Dalhatu. Kasuwa suka wuce kai tsaye. Yana cikin 'yar rumfarsa ya ga mota ya tsaya, ya bi motar da kallo ya ga waɗanda suka fito. Usman ne ya soma fitowa. Ai tuni Malam Garba ya zama na tsaye, bakinsa har rawa yake wajen kiran sunan Usman da murmushi. Suka karasa wajen rumfar. Usman ya duka har kasa ya gaida shi. Khalid ma haka. Malam ya fashe da kuka ya ce, Usman, ina yata, ina ka baro ta? Usman ya ce, baba, wannan magana tana da tsayi, bai kamata mu yi ta a nan ba. Idan gidan bai da nisa mu karasa can mana. Malam Garba ya ce to shikenan. Ya ce wa wani makocinsa ya ɗiba masa zai je gida ya duba masa zai je gida ya dawo. Nan Usman ya sallami Dalhatu ya ce za ka iya tafiya, mu haɗu gobe ya maganar waɗanda na saka binciko min. Ya ce wallahi har yanzu ban samu komai game da su ba, amma muna iyakacin bakin kokarinmu, da zaran na samu zan kira ka. Suka yi sallama ya wuce. Su kuma suka shiga mota. Dama Khalid ne yake jan motar. Malam ya yi ta musu kwatance har suka kai gidan. Inna Huwaila tana kofar gida da ɗan kwananta na bara. Fa'iza tana zaune da wani yaro, gaba ɗaya an guntule mata kafafuwa. Fa'iza ta bi motar da kallo, a ranta tana ayyanawa idan wannan mai motar ya ba su sadaka ɓoyewa za ta yi, ba za ta bar wa inna Huwaila ba. Usman yana fitowa. Ta soma sadaka saboda Allah, a bamu saboda Allah, ka bamu nan, Allah ya baka a can, sadaka fi sabilillahi, a bamu na shiru ta yi sakamakon ganin malam ya fito cikin motar. Huwaile ta ce, ya kika daina Fa'iza, ko ya tafi? Ta ce, a'a, na gansu tare da malam ne, ga sunan suna tunkaro mu. Tuni cikin Huwaile ya ɗori ruwa. Ta ce, Allah ya sa ba magana ya ɗauko mana ba, muna zaman mu abin da za mu ci kawai muke nema, shi ko me zai kai shi ya jawo mana fitina. Sallama suka yi Fa'iza ce ta samu damar amsawa. Malam ya ce, ku karaso ciki. Ya ce, Huwaile, ki shigo, mijin Amina ne. Ta ce, wace Amina? Ba dai ‘yata ba? Ya ce, ita. Wayyo ni Huwaile, ina ka baro ta ɗan nan, don Allah ka kira min ita. Kalli yadda na koma, duk sanadin musgunawar da na yi wa rayuwarta. Ta fashe da kuka. Na cuce ta, na cutar da rayuwarta.
ni na san alhakinta ba zai bar ni ba, dan Allah ka kira min ita in nemi yafiyarta tun kafin in mutu in haɗu da Allah. Ban san me zan ce masa ba na ci ban san me zan ce mata ba, na ci amanar marainiyar Allah. Ta sake fashewa da wani kukan. Usman ya ce inna mu shiga daga ciki sai mu yi maganar. Haka ta miƙe da kyar, sandarta tana lalabe. Khalid ne ya rike mata sandar zuwa cikin gida. Fa'iza kuwa ta soma jin jiki zuwa cikin gidan. Yaronta yana bayanta. Malam ya shimfiɗa musu tabarma suka zauna. Malam Amina kawai yake ta tambaya. Usman ya ce sai hakuri baba, Amina ta riga mu gidan gaskiya. Huwaile ta ɗora hannu aka ta kwallara ihu, na bane na lalace, ina zan kai tarin alhakinta da yake kaina. Kai co, me yasa na dinga cutar da yarinyar nan alhalin bata yi min laifin komai ba. Usman ya ce in naki hakuri, wannan yaron ta ne, shine wanda Allah ya azurta mu da samunsa kafin ta koma ga mahaliccinta. Shine ya dame ni akan na kawo shi, yana son ganin dangin mahaifiyarsa. Dama na san ko ba dade sai zai nemi tushensa, shi yasa na sa a nemo min inda kuke. To sai jiya na samu cikakken bayani inda kuke. Malam Garba, wanda shi ma hawayen yake shararawa, ya ce Allah sarki Amina ki yafe min, ban yi miki abin da ya dace na yi miki a matsayina na uba ba. Na cutar da rayuwarki, ganina da ke na ƙarshe tun san da na zo tare da yaron nan yana shekara 2. A ce ‘yata ɗaya da Allah ya bani a duniya tun tana karama bata ji daɗi na ba, gashi har ta rasu amma bani da labari. Ni ban san me yasa na bar Kaduna ba. Huwaile tana sharɓar manjina ta ce malam ka gafarta min, wallahi aiki na ne, ni ce na karɓo magani aka ɗaure ka a garin nan. Duk abin da ya faru wallahi aiki na ne, ni ce na shiga tsakaninka da yarka. Nan ta ba su labarin makircin da ta haɗa mata. Malam kan bai san da ya ɗauke ta da mari ba, ya ce Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba, kuma ki je na sake ki saki 3. Waye ta sake fashewa da kuka har da kururuwa ta ce na shiga uku malam, kar ka yi min haka. Ina za ni da wannan yarinyar? Ka dubi yanda Allah ya mayar da mu, ni ba na gani, ita kuma ta rasa kafafuwanta. Ko baka kore mu ba, Allah ya yi maka sakayya. Idan ka yi mana, Allah ya isa, ya za mu sake zama? Ko yanzu ai mun ga ishara, masu hali irin namu sai su daina, domin karshen su ba zai yi kyau ba. Malam ya ce wallahi ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Waile kin cuce ni, kin sa na cutar da marainiyar Allah, a hakan kike son ki gama lafiya? Ta yaya za ki samu farin ciki bayan kuma kin tauye na wasu? Ai ba za ki taɓa gani da kyau ba. Ta ce na gani, wallahi na gani, duk yanda nake ai bata Amina, ina kiranta yar iska, sai ta yi cikin shege, ina cewa tana bibiyar maza, sai gashi ƴata da nake so ita ta jawo min abun kunyar da har da takwicin ɗa. Dama an ce duk abin da kike kira wa ɗiyan wani tabbas naka ne za su aikata hakan. Yanzu abin da yake faruwa kenan, ka ce wa ɗan wani shege ko ɗan iska ko ɓarawo, alhalin iska baya haifuwa. Ka ce wa ‘yar wani karuwa ko ‘yar iska, ka sani za ka same su a cikin ‘ya'yanka. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, me zan yi domin kiyaye kaina daga shiga wuta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kuffa lisanika, kai riko da harshenka. Sai suka ce ya manzon Allah, ta ya mutum zai rike abin da yake magana da shi? Sai manzon Allah ya ce ka kiyaye harshenka daga mummunar magana. Mummunar magana ta kunshi abubuwa ne kamar haka: ka aibata dan uwanka musulmi bai ji ba bai gani ba, ka yi masa karya ko ka muzanta shi, ko ka yi masa sharri ko ka aibata shi a unguwanni, ka ce yayi abu kaza alhalin bai yi ba. Komai zaka faɗa akan dan uwanka ya kasance alkhairi ne. Hakika harshe yana kai mutum ga halaka. Sautari zaka faɗi abu kaga kamar ba komai bane, alhalin kuwa babban abu ne. Ta sharbe manjina, ko haka Allah ya bar mu mun ga ishara. Ban ji haushinka ba, dan babu wanda zai zauna da shi umar mace irina. Usman ya ce malam hakuri zaka yi? Ya ce me zan yi wa hakurin? Ka kalli abin da ta yi min. Ta raba ni da diyata, abokaina, dukiyata,
dan ta sanadinta komai nawa ya taɓarɓare. Dama duk gidan da matar gidan ta zama masifaffiya yana karyar da arziki na mai gida. Tun san da na aure ta komai nawa ya ja baya, ina ta asarar kayan kuɗaɗe sai darjewa suke, sai gani wai da tallar rariya. Ai idan ma na zauna da ita na tabbata shege, don wata rana wallahi sirara zan yi yawo. Me ake yi da waɗannan mutanen masu bakar aniya? Ka bar ma bani hakuri, don yau ma zan saka gidan nan a kasuwa in koma inda aka sanni in ci gaba da sabuwar rayuwata. Uwaile sai kuka take Usman ya ce ba za a yi haka ba. Uwaile sai kuka take Usman ya ce ba za a yi haka ba, ka bar musu gidan mu je can. Zan siya maka wani gidan wanda kake so, zan kuma baka jari. Malam ya ce yanzu wannan annanimiyar zaka bai wa gida har ka manta abin da ta yi maka da matarka? Usman ya ce ba komai malam, ai komai ya wuce, ko iya haka ai ta ga ishara, kuma wacce ta yi wa bata duniyar. Ni a gani na komai ya wuce. Hannu ya saka cikin aljihu ya ciro kuɗi masu yawa ya basu, ya ce wa malam ya tashi su wuce. Ya ce tun yanzu ka bari na yi bankwana da abokanai na kuma haɗa kayana. Usman ya ce muna da sauran lokaci, mu je tare yanzu, kai musu sallama, kayanka kuma ka bar su, zan siya maka wasu a can. Haka malam ya taso suka fito. Inna Huwaile sai kuka take tana kiran sunan malam. Haka suka fita suka shiga motar zuwa kasuwa. Bakin rumfar malam suka tsaya. Ya fita da sauri yana ta fara'a. Wane mai tallan alawa da kayan zaki ya zo wajen motar yana saya, kamar ya zo wajen motar yana asiya a yi wa iyali tsaraba. Usman haka kurum ya ji gabansa ya faɗi. Kofar motar ya buɗe ya fita, shi kuma mai alawa ya ɗauka siya zai yi. Ya juyo da sauri, ido hudu suka yi. Usman ya nuna shi da yatsa ya ce Kabir. Tiran alewar ya ce yayi Usman. Zai duka Usman ya riko hannunsa ya ce me kake yi anan? Ina Ahmad, ina kuma Umma? Ya ce suna Sokoto, ni ma tallar nan da kaga ita ce nake yi a garin nan, sai sati nake komawa gida. Usman ya ce ikon Allah, babu inda ban tura neman ku ba, amma ko labarin ku ban samu ba. Kun watsar da zumunta. Kabir ya ce wallahi ya Usman, muna son zuwa inda kuke, mum ce ta hana mu. Daidai dawowar malam tare da yan rakiya a nan suka yi masa sallama. Ya ce Kabir ya shiga su wuce gida. Alewarsa ya tsaya ɗauka. Usman ya ce ya barta su shiga mota zuwa Kaduna. Suna kaiwa ana sallar la'asar suka wuce masallaci. Sai da suka yi sallah suka shiga gida. Bangaren baki ya kai su, yasa aka kawo musu abinci mai rai da lafiya suka ci, suka yi hamdala. Sai bayan isha'i suka haɗu a falon har da Khalid. Usman yake tambayarsa labarin dukiyarsu don kuɗin da aka basu na gado. Komai albizarancin da za ku yi ba ku isa cinye ta ba. Kabir ya ce bayan rasuwar dadi mum ta matsa sai an raba gado. An ba shi namu da aka raba, ta ce ba za ta zauna Kano ba don ta san Binta tana jin haushinta. Komai za ta iya yi don ganin dukiyar nan ta lalace. Don haka ku haɗa kayanku mu tafi wani gurin mai nisa inda babu wanda zai ji duriyar mu ci karanmu ba babbaka. Nan gaba sai Binta da 'ya'yanta sun zo maula wajena. Haka muka tarkata muka yi Sokoto. Mum ta yi alwashin auren yaro matashi mai kuɗi, kuma muna komawa ta siyi babbar gida da mota 'yar ubansu wacce manyan alhazai suke shiga. Ta siyi babbar waya, ta yi ɗinkuna irin na yaran mata, takalma masu tsini, komai dai na 'yan mata. Ta soma shafe-shafe nan take ta goge kamar wata budurwa. Ta soma zuwa kasashe. Cikin shekara 2 idanuwanta suka sake buɗewa yanda take barnar kuɗi. Mu ba ma yin haka, mu da muke a matsayin mazaje. Ahmad sai ya soma shaye-shaye, amma baya yi in har tana nan. Daga nan ya zarce neman matan banza. In ba ta gidan har nan yake zuwa da mata. Don ni baya shakka ta, don bai dauke ni a bakin komai ba. Mum ta yi siya min wannan girman. Mum bata siya min wannan girman ba. Na yi masa wa'azi kamar sake tura shi nake. Da baya shan giya, sai gashi ya koma yana sha, amma ko sau ɗaya Mum bata taba tambayar shi ba. Ganin
ganin ma ko yana yin maganar sa tausaya. Bayan shekara 3 ni kam na yi aure, ina zaune da matata lafiya. A lokacin ne mom ta haɗu da wani saurayi mai suna Amin. A lokacin mom ta haɗu da wani saurayi wai suna soyayya. Na sha faɗa mata bai dace ko da aure za ta yi ba ta aure sa. Dan ya kai ɗanta sai ta ce min ina ruwana, ta haife ni sannan in ce na fi ta sanin abin da yake daidai, ni ne ma zan nuna mata abin da ya fi dacewa da rayuwarta. Na ce ba haka bane mom, yanzu kalli yaron nan, na fa girme shi, wannan ai ma kika jawo wa kanki zagi. Ai kuwa ta hayyako min tana faɗin uban wa zai zage ni, ka fito fili ka ce kai za ka zage ni, ka daɗe baka zage ni ba, amma wannan shi ya yi min, kuma ina yi maka wani albishirin ma aure za mu yi da zaran dadinsa ya dawo. Na san tsohon babankan nan mai furfura shi kake taya wa kishi, to kai a banza, don ko Adamu ubanka ya taso ba zai hana ni na sakata na bararraje ba, ballantana kai ɗan tayi. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu a tsawace cikin kakkausar murya ta ce, kar na sake jin kayi wata magana in dai akan saurayina ne, idan kuma ka sake zan yi mugun saba maka. Ya ce Allah ya baki hakuri min, ban san faɗin gaskiya zai ɓata miki rai ba, amma duk garin nan baki da kowa sai Allah, sai fa mu ƴaƴanki, mu ne za mu faɗa miki gaskiya. Ta ce sannu ɗan binta uwar kini bibi, in dai faɗar gaskiya ne ta fi ka, amma na munafurci ban taɓa ɗaukar ɗaya ba, ballantana taka, tashi ka bace min da gani. Zai yi magana ta kara daka masa tsawa, ka tashi. Na ce miƙewa ya yi jiki a sanye ya bar wajen. Ta raka shi da harara har ya bar wajen tana dogon tsaki. Aikin banza, wani zai nuna wa abin da zan yi. Ta saki murmushi, yaro sai kaga ina iyo cikin kuɗi zaka gane gata ne zan yi muku. Matashin saurayinta tare suke yawon bude ido har ta kai suna kwana tare, shi kuwa ya mallake mata kamar kaska, yana zuba mata shagwaba, ita kuma duk ta susuce don mugun san shi take. mu ba mu san miyar da ake sha ba. Wata rana muna falo zaune muka ga mum tana ta kira a wayarta, kamar daga sama kiran ya shiga. Ta ɗauka da sauri tana cewa haba sweetheart dina, ina ka shige ne ta neman layukanka sun ki shiga. Dariya ya sheke da ita ya ce mama kenan, idan ma ta shiga me zan yi miki? Ta ce ban gane me zaka min ba. Haba sweetina, na yi maka wani laifin ne? Na san baka iya kwana ɗaya ba tare da ka ji ni a kusa da kai ba, amma yau kwana 3 fa baka ga yadda na rame ba. Ya ce oho, ina ruwana, ai ko in dai saboda ni ne sai kin koma kasa mummuna kawai. Cikin tashin hankali ta ce Yusuf, lafiyar ka kuwa? Anya baka shan abubuwan zamanin nan masu kauda tunani? Ni ce fa Hannatunka. Ke dakata tsohuwar banza, kar na sake jin kin haɗa kanki da ni. Ai wannan hauka ce, idan na aure ki in ce na aure mai bakin rijiya, tsohon mijinki ya gama kwakware wajen, ni ma wai dan hauka so kike in zuba kuɗi na in tsoma? Ya sake cewa da dariya, magana ta gaskiya ni kuɗinki nake so, dama su suka kawo ni. Dan na lura baki san yanda ake kula da dukiya ba. Ke banda kike da kikiya, ina ni ina auren sa'ar uwata. To na aure ki in ji me, bayan komai ya ji me? Ga 'yan mata nan tsala-tsala a gari, sai na darje. Hajiya Hannatu fitsari ta sake a wando saboda tsabar rudewa, kuma bilhaki ta kamu da son yaron, ga uwa uba dukiyarsu, in har ya gudu da ita ai ya tona musu asiri. Ya katse mata tunani da cewa ke ni ina da abun yi, daga yau karki sake kira na jaka kawai marar tunani. Ya sake fashewa da dariya, ya kashe wayar. Ta yi saurin sake kira, aka ce mata a kashe take. Aiko take ta ɗaura hannu a kai tana kwallama ihu. Dama su Kabir suna zaune suna kallon ta. Kabir ya ce me ya faru mam? Ta ce ya cuce ne, ashe dama madamfari ne, ya gudu da duka dukiyarmu. Ahmad ya mike tsaye a kiɗime ya ce wat, dukiyarmu dai? Taya kuma waye ya bashi kuɗin? Cikin kuka ta ce wallahi ne ce ya zo min da maganar kasuwanci ne, yana so mu haɗa hannun jari da wasu turawa, zan rinka samun kaso 4 a cikin 10, sannan dukiyata
ribar za ta lunƙatawa sau 2 a cikin shekara. Hakan ya sa na tattara dukkan kuɗin ba su kai ba na ranto miliyan 30 a bank na haɗa mishi da su. Miliyan 30 na ranco a bank na haɗa mishi da su, a shi dama ba suna yake yi ba, kuɗin yake so. Tuni Ahmad ya ɗora hannu a kai domin ya yi wa babe nashi alkawarin kuɗi. Kabir miƙewa ya ce, Allah ya kyauta. Sai da safen ku Hajiya ta ce, dawo nan Kabiru. Za ka ce haka? Ya yi murmushi. To me kike so in ce? Sanda na nuna miki illar tarayya da shi, nuna min kika yi. Ya fi ni ai ga irin ta nan, me zan zauna na yi tun da ba ni da maganin abu. Ta ce, amma ko baka da magani, ai kai ma abin nan ya shafe ka, sai ka tsaya mu taya juna jaje. Ya ce, ni kan ba ruwana, matata tana jira na, ko na zauna kuɗin ba za su dawo ba, ai ke ce kika ja mana, na fita abuna. Tun daga ranar Hajiya Hannatu duniya ta so ma juya mata baya. Ana haka banki suka karbi gidanta da motarta, yan sauran canjin ne ta siya musu karamin gida. Sai ga ciwo ta kama amaye tana zuwa asibiti, aka tabbatar mata tana da ciki wata 3. Sai ya fashe da kuka. Usman ya tausaya mata sosai, abin akwai ciwo gaskiya. Ya ci gaba hankalinta ya tashi mutuka. Tattara kata yan sarkokinta ta siyar ta zubar da cikin. Tun daga lokacin ta koma wata iri. Na shawarce ta akan mu zo wajen ku, za ku taimaka mana tunda babu mai taimakon mu, shine ta hayoyi ko mini da wani faɗan. Wallahi ko cikin mafarki na ji labarin ka je wajen waɗancan matsiyatan, sai na yi mugun saba maka. Wato so kake Binta ta samu abin goranta min? Ni na san duk abin da ya same ni, ba wani ya min aikin nan ba sai ita. Idan kuka je ta ji daɗi, aikin bokanta yayi. Ahir wallahi har abada ba zan taɓa zuwa roƙon wani abu a wajenta ba. Kwanaki na je abubuwa sun faru da yawa, hakan yasa dole na soma talla. Duk sana'ar da nayi sai ta lalace. Yanzu ban daɗe da fara sana'ar alewa ba. A kasuwa nake kwana. Sati na biyu nake komawa gida na kai musu dan abin da na samu na sake dawowa. Usman ya nisa ya ce, Kabir, ba kowa ya ja muku wannan ba sai Umma. Zumunci da kake ganin sa babban abu ne. Ita kuma akan wani dalili nata ta yanke mana zumunta. Ba zai shiga aljanna. Amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba zai shiga aljanna ba, wato wanda yake yanka zumunta. A wani hadisi manzon Allah yana cewa wanda yake da ƴan uwa makusanta talakawa masu buƙatar taimako kenan, amma kuma baya kyautata musu, sai dai ya ɗauki sadakarsa da zai yi da dukiyarsa ya ba wa wani ba dan uwan nasa ba, Allah baya karɓar sadakar tashi, ma'ana ba shi da lada. Muddin Allah bai karɓi sadakar da kai ba, aikuwa kayi a banza. Sannan Allah ba zai dube shi ba ranar alkiyama. Allah sarki, wa iyazu billahi. Abinda mu kuma mutanenmu suke yi yanzu kenan. Zaka ga babban mutum kullum gidansa ana aswaki da cinyar kaza. Karen gidan sama da nama yake karyawa. Amma je ka asalinsa ka gano ƴan uwansa, akwai wanda zai yi kwana 2 ba a ɗaura tukunya a gidansa ba. Idan ya tashi kyauta sai ka ji ya ba ɗan wani minista mota, ko ya ba wata miliyan 1. Kuma dai an fi karawa mai karfin, wanda ko da ma ka bashi ba zai wani gode maka, dangane yake shi ma fa ya taɓa rike wannan. Ka gwada ba wa ɗan uwanka ka gani, har abada ba zai manta da kai ba. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yace daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce wanda yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa, sannan ya kara masa albarka ga rayuwarsa, to ya sadakar. Yanzu kuwa ai zumunci yayi rauni, bana ganin laifin kowa sai mu mata. Komai mata. Wai me ya saka ba za mu gyara ba? Duk abin da yayi babban laifi na uwa ne. Duk abin da ka sa za ta yi. Amin. Duk abin da kawa za ta yi, wanda ya tura ta kawa ce. Duk abin da miji zai yi babban laifin na matarsa ce.
komai taurin kan mijinki wallahi zaki iya juya shi da zaran ya fara rarraba kayan azumi ko ya fitar da zakka, ki ce masa baban wane, ina na yan tambol ko ina na yan mada ko kuncin kwalgo ko na imana. Idan yayi shiru kenan babu, sai ki ce haba kai kuwa, ta yaya zaka ce ka fitar da abu amma ka kasa tunawa da yan uwanka? Maganganu dai masu daɗi wallahi, ko bai niyya ba zaki ga yayi, amma wata kokarinta kawai a taimakawa nata yan uwan miji kuma ko oho, ka sani wannan matar ba ta son ka, don kuwa idan Allah yana tambayar ka a ranar alkiyama boyewa za ta yi, ba ma za ta zo kusa da kai ba. Menene mafita? Ka gyara halinka, ka kyautata wa ƴan uwanka. ƴan uwan ai naka ne, amma yanzu ko gidan ɗan uwanka ka je, matarsa sai ta hana ka ganin sa, abinci ma kana kallo ta hana ka, daga ita sai ƴaƴanta sai ƴan uwanta. Ka ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki zama mai ɗaura mijinki akan turbar gaskiya. Usman ya ce, yanzu ka kwana biyu a nan, ka murje za mu je wajen aiki tare da kai, ba zan rasa aikin da za ka rinka yi ba. Kabir ya yi ta godiya har da hawaye. Usman ya ce, ba komai, ayyuwa kai ne, idan bai yi masa ba wa zai yi wa? Bayan kwana biyu ya siya wa malam gida da sabon babur, ya buɗe masa shago, sai ga malam da sabon aure. Sai ga malam ya fara kyalli makudan kuɗi. Usman ya bawa Kabir ya siya gida da mota, sannan ya je Sokoto ya ɗauko Hajiya Hannatu da matarsa ya tare a gidan. Ita kuma sai horar hanta take yi ɗanta ya yi arziki, tana nan tana jiran ranar da Binta za ta zo neman wani abu wajenta, sai ta kare mata magana. Har yanzu Kabir bai sanar da ita komai ba a game da Usman. Ita dai sai cin daɗinta take, tana sawa mai gidan Kabir addu'a Allah ya masa albarka, ya kara dukiya, ya tsare iyalansa. Cikin Labila yana shiga wata 9 ta dawo gida haifuwa. Tuni dama an miyar da Zainab, sai gashi rana ɗaya suka haifu. Zainab da la'asar, Labila kuma sai kusan 12 dare. Gaba ɗaya maza suka samu ƴaƴa. Zan ku ga murna wajen angwayen Karni. Khalid ya tarkata ya koma Nijar bayan kwana 2 da haifuwa. Hannatu ta ce wa Kabir ya kawo ta yi wa matar mai gidansa barka, dan ya sanar da ita yar mai gidansa ta haifu. Tare suka je da matarsa da yaransa, shi ma Ahmad da matarsa, amma ba ta haifu ba, ciki ne da ita. Dan bai jima da yin auren ba, ta yi yar siyayya duk dan saboda neman suna. Sai kuma aka yi sa'a Hajiya tana gidan, dan tun da Labila ta haifu bata samu zuwa ba sai yau. Kabir ya kira Usman ya sanar da shi ga su a kofar gida, ya ce, to ka shigo mana, kamar dai bako. Ya ce to, sannan ya yi musu jagora zuwa cikin gidan. Da shigar su da sallama, Hannatu ta yi ido hudu da Binta, ta juyo ta ga Usman zaune, ga kuma Hafiz ga Kubra. Ta juya wajen Kabir, ta wanke shi da mari, tana hoci. Ta ce, me yasa ka kawo ni gidan waɗannan matsiyatan? Ban ce karka sake ka zo gidansu ba? Kenan ko da rantsuwa na sai dai na mutu ko? Kai da nace ka kai ni gidan mai gidanka zaka kawo ni wajen wannan al'ummar? Kabir da yake rike da kumatu yana hawaye ya ce, wannan shine mai gidan nawa. Yayi nuni da Usman, idanuwansa suna kasa. Ya ci gaba, ban sanar da ke abin da ya faru ba. Lokacin da nake tallan alewa a Zaria cikin kasuwa na haɗu da shi, shine ya zo da ni gidansa, ya kuma ɗauke ni aiki, ya bani makudan kuɗi. Na siyi gida da mota, na ɗauko ku na kawo ku nan. Yaya Usman har umma ba sa bibiyar ki da sharri da suna, da suna biyar ki da sharri da dukiyarsu ba za ta yi albarka ba, amma ke da kike bibiyar su da shi, ina dukiyar take, ina kuɗin da kike ikirarin sai kin fi su, sai sun zo suna maula a wajen ki. Allah ba zai taɓa taimakawa bawan da yake da mummunan manufa akan ƴan uwansa ba. Su ba su bibiyar mu da sharri. Ya Usman, sawaye ana ta yi masa cikiyar mu, ana neman mu. Da suna bibiyar mu da sharri, da ba su neme mu ba. Amma ki hakuri idan na ɓata miki rai, ni dai ina son ɗan uwana. Ke din idan kin rabu da naki dangin akan dukiya, ni ba zan rabu da su ba.
ko da ba su da komai, ke ma yanzu gashi kin zama ɗaya da su, amma baki da mutunci a idan su. Dan baki taimake su sanda kike da dukiyar ba, ki hakuri idan abin da na faɗa bai yi miki daɗi ba. Hannatu kuka take amma mara sauti. Maganar Kabir gaskiya ce. Binta ba ta taɓa binta da sharri ba, duk laifin kawa ne. Ita ta tursasa ta akan ta ji haushin Binta, ta ce mata wai mijinsu ya fi son Binta da 'ya'yanta. Hakan yasa take jin haushinta da 'ya'yanta. Jiki a sanye ta taka gaban Binta za ta duka. Hajiya ta hana ta, ta fashe da kuka. Anti ki yafe min dan Allah, na aikata miki abubuwa da dama, ashe ke masoyiya ta ce ban sani ba. Hajiya tana murmushi ta ce ba komai Hannatu, ni dama wallahi ba rike ki da komai ba, ki daina kukan nan. Hannatu ta share hawaye ta ce na gode anti, sannan ta kalli su Usman ta ce su yafe mata. Suka ce ba komai, komai ya wuce. Ta ce wasu Kabir su ma su zo su nemi gafarar su. Usman ya ce ba ma sai sun roke sa ba, an yafe musu. Suka shiga suka zauna nan kuwa aka buge da hira cikin nishaɗi da jin daɗin yan uwa masu daɗi. Allah sarki, sai dare Hajiya za ta koma. Ta matsa akan Hajiya Hannatu ta bi ta su koma Kano, tun da gidan babban gida ne kuma ba kowa a gidan daga ita sai yan aiki. Tunda gidan babban gida ne kuma ba kowa a gidan daga ita sai yan aiki, bai dace tana zama a cikin gidan surukai ba tunda akwai inda za ta zauna. Usman ya ce haka ne kam, dama dai babu ne to da sauki, amma yanzu tunda akwai tafi Hajiya su je Kano ranar a gidan Usman suka kwana, ji suke kamar kar su rabu. Ana gobe suna aka kawo kayan barka, kayan kam sai wanda ya gani. Khadija ma akwati 10 ta haɗa musu. Labila 5, Zainab 5. Washe gari aka raɗa wa yara suna. Dan Khalid Usman, Labila Khalifa, dan Muktar Muhammad, lakabi Walid. Taro kan yayi taro tsakanin Kaduna da Kano da kuma Niger, sai wanda ya gani. Taro ya watse bayan an gudanar da walima. Bayan sati 2 Na'ima ma ta haifu, mace kwana 2 tsakani. Matar Suleiman ta haifu ita ma mace. Yar Na'ima aka sa mata suna Aisha Humaira. Yar Suleiman Bilkisu, ana ce mata Amira. Sai bayan wata 3 matar Dahiru ta haifu, dan ita ma cikinta na farko bari ta yi. Sai ta samu wani daga baya ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Abdullahi. Matar Ahmad ta haifu, aka sama babansu Usman takwara Adam, ana kiransa da baban gida. Dangi kankansu ya haɗu, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kowa yana girmama na sama da shi. Ba sa rena junansu. Idan abin jaje ya samu za su taro a taya juna, idan kuma abin murna ne a taro a taya juna murna. Haka ake son yan uwa su ma su kasance a tare. Bayan shekara 5 za mu ji dajin Hatsabibin Boka. Tun san da Hatsabibin Boka ya kasa samun nasarar shawo kan aljana Murjanatu, hankalinsa kullum a tashe yake, baya samun sukuni. Gashi su Hassan sai sake kusanto su suke yi. Tuni Hatsabibin Boka ya daina aiki wa mutane, ko da ma ka bashi aiki da kyar ne za a yi maka, ko ma an yi baya ci saboda hankalinsa ba waje ɗaya yake ba. Safiyar Talata ta zama rana mai muni a wajensa, don ranar yana gani a madubin tsafinsa ga su Usaini nan sun tunkaro fadarsa. Tuni hantarsa cikinsa ta kada. Ya baza aljanunsa su neme su a sararin samaniya tun kafin su iso fadar su gama da su. Haka suka tashi da azama don cika umarninsa. Wannan kenan. Za mu shige page na karshe don jin yadda za ta kaya kuma je zuwa. Na gama dai nima na huta. Aljanun Hatsabibin Boka suka tashi sama da hanzari, sai dai sun kulle a sama ba su ga ko alamar mutum ba. Tuni su Usaini aka dire su a dajin, suna cikin shigar Larabawa, kansu naɗe da irin rawani na Larabawan nan. Yaran da ganin su abin burgewa sosai da sosai. Saukar su da bismillah a bakin su, suka soma jero addu'o'i. Take fadar Hatsabibin Boka ta bayyana a dajin. Tuni aljanun da suke wajen suka soma kururuwa suna konewa sakamakon karatun da su Usaini suke yi. Kai tsaye suka tunkari kofar shiga. Duk abin nan da ke faruwa Hatsabibin Boka yana gani. Tuni ya soma aiko musu da
surkulle amma komai ya zo da ya kawo gabansu sai kaga ya wargaje kamar ba a turo komai ba. Aljanin da ya turo ya yi saurin kiransu suka juyo suka dawo da sauri. Gabansu Usaini suka sauka cikin mummunar suffa amma ko a jikinsu suka ci gaba da tafiya suna tafiya. Aljanu na ta ja da baya sakamakon wani haske da suke gani a jikinsu. Hatsabibin boka ne ya daka musu tsawa, ganin bai kai taku 10 su kai wajensa ba, ya ce shanye musu jini kafin su karaso tuni suka zama guguwa suka yi wasu Usaini kawanya. Sai dai ka ji kara da wata kururuwa sai ga aljanu suna faduwa gefe suna ci da wuta. Gaba ɗaya bakaken aljanun suka kone. Suna kaiwa kofar suka yi addu'a. Hassan ya dafa katangar da aka yi sai gashi ta tsage. Dama ta tsafi ce. Kowane bulo ya kama gabansa. Tsabibin boka yana yin ido hudu da su. Ya firgice sosai, ya sake taɓa madubin tsafinsa sai kawai madubin ya kama da wuta. Komai na tsafin ya kone kurmus. Da sauri ya mike ya yi tsafi. Kokon da take tsakiyar ɗakin nasa ta buɗe shi ya ciki. A tsammaninsa ya tsira. Wajen kokon suka ji Usaini ya ɗauko ruwan zamzam da aka yi wa addu'a a cikin aljihunsa ya watsa tare da kabbara. Sai ga kukar tana ta girgiza sai ta kama da wuta. Da ya ji azaba sai ya kwalla ihu yana ya bani ya lalace. Kururuwan hatsabibin boka suka ji yana magiya akan kar su kashe shi. Wallahi ya tuba tun yana yi da karfi har ya daina. Kukar ta kone kurmus sai ga kasa ta koma tarewa. Aljanun da suke kasan wajen sarkokin da aka ɗaure su da su suka zama dalma suka zube a kasa. Tuni kowa ya fito ya kama gaban shi. Aljana Murjanatu tana fitowa a galabaice. Maimunatu ta ɗauke ta tare da su Usaini suka ɓace. Wannan kenan. Gaba ɗaya dajin ya kama da wuta. Karshen zalunci kenan, karshen makaryaci kenan. Tashi ta kare tare da muyagun aljanun sa. Duk wacce take da madubin tsafinsa a gidanta ko ina ne sai dai suka ji kara mai karfi ko da suka duba madubi ya fashe. Sanadin haka wasu suka haukace, wasu suka kamu da ciwo. Washe gari da daddare Khadija tana bawa 'yan biyunta abinci don bayan ta yaye Bilal ta sake haifuwa. Sai bayan shekara 3 sannan ta haifi 'yan biyu, Hassana da Usaina. Yanzu 'ya'yanta 8 kenan. Khalid yaransa 2 bayan an yaye Khalifa. Aminatu suna kiranta Ihsan. Muktar shi kuma yayi Nana Fatima, ana ce mata Nana. Sauran Lubabatu su ma matan su Suleiman duk sun sake haifuwa. An yi wa 'yar Kubra aure har ta haifu 1. Yanzu Abdulmajid ya zama saurayi, yaro mai kyau, mai ilimi kuma mai farin jini kamar watan ma azaba irin na Ramadan din nan. Sallama ta ji ta ɗago kai tare da amsawa. Da sauri ta mike ta ce anti ce. Da gudu ta faɗa jikinta sai kuma ta fashe da kuka. Aljana Maimunatu ta ce menene na kuka Khadija? Ai murna zaki, ga yaranki sun dawo miki. Na cika alkawari. Ga 'yar uwar tawa ta juyo bayanta. Murjanatu ta ce wata karaso ta yi mata godiya. Khadija ta ce ba komai. Maimunatu ta sake yi mata godiya. Ta yi sallama da 'yan biyu suka wuce suna daga musu hannu. Amma ta yi mamaki da ta ji suna jin Hausa. Kenan aljana Maimunatu tana musu magana da Hausa don kar su dawo. Amma ta yi mamaki da ta ji yaran nasa suna jin Hausa. Kenan aljana Maimunatu tana musu magana da Hausa don kar su dawo cikin ahalinsu ta gagare su. Amma duk da haka sun fi jin Larabci. Khadija ta ja hannunsu suka karasa falon suka zauna. Ko zaman su ma na musamman ne. Ilimi kenan, ilimi mai daɗi. Allah ka azurta mu da shi. Mai ilimi komai zai yi sai kaga ya bambanta da wanda bai da ilimi. Basu jima da dawowa ba. Usman ya dawo tare da Khalid tun da ya yi tozali da Larabawa ya sake baki. Khadija ta ce ku je wajen babanku. Suka tashi da sauri suka je suka rungume shi. Usman ya rasa ina zai sa kansa don murna. Ranar ba su yi bacci ba. Washe gari labari ya game gari gaba ɗaya. Aka cika gidan dan 'yan uwa har da 'yan Nijar aka zo ganin su Abdul Majid
ya ɗauke su sai yawo yake da su. Sai ga shugaban ƙasa da kansa ya zo har gidan Usman ganin 'yan baiwa. Aka shirya musu walima a ranar suka yi karatu cikin zazzakan harshe tare da nasiha mai shiga jiki akan illolin zuwa wajen boka, don masu zuwa wajen boka mafi akasari Hausawa ne. Don su Larabawa ba su yi wa addini rikon sakainar kashi ba. Ranar waɗanda ba su yi kuka ba kaɗan ne. Haka aka yi ta watsa larabci gidan kafafen yada labarai. Da yawa mata sun zubar da makaman yakinsu don gani ga wane ya ishe wani tsoron Allah. Su Khadija sun yi alfahari da wannan baiwar da Allah ya yi musu, kuma kullum suna gode masa. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labarin mai suna Hatsabibin Boka, wadda aka masa lakabi da sanadin Khadija, inda na faɗi a daidai Allah ya bani ladarsa, wanda na yi kuskure Allah ya yafe min. Idan akwai wanda na ɓatawa rai tun farkon fara wannan labarin ya yafe min. Ba na so na kuntatawa kowa, kar kowa ya rike ni a zuciyarsa. Ni ba kowa bane, haka zalika ban fi kowa ba. Da ni da ku duk ɗaya ne. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani wanda zai amfane mu duniya da lahira. Sakon gaisuwa na gare ku dukkan masoya da suka saurari wannan ɗan littafin. Gaisuwa da jinjina gare ku. Duka dai ana na kawo ƙarshen labarin Hatsabibin Boka, don haka sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba mai suna haɗin kai, don jin yadda za ta kaya, wadda ya samu rubutu daga Asma Babba. Ko ta lafiya, sai mun haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.